zuciya Fatima ce bani da tamkar ki a zuciya gani na zo gurin ki ki buɗe duka kunnuwanki batu na son mu zana baki a zuci ba ni da tamkar ki la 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 Fatima ce zuciya tana da muradi kanki ba a zancen madadi idan na same ki zan dinga kauɗi na rasa ki a so ba madadi karki ce ba kya so na karɓi dukkan uzurina ni da ke ni auren sunna Fatima ce cikin gari na duba kamar ki ba ma zan samu ba ki zo ido na da ke ya arba idan na same ki na huta Fatima so na karki manta ya ce makullin zuciyata rashin ke zai sa na wahalta ke ce muradin zuciya